gwarama ga 'yan gwarama. To ke wace ce ne? Wace ce ni baki san ko wace ce ni ba? Ban sani ba ina so. Kika mare ni? Allah ba da hakuri to Allah ba. Ki daina nuna ni da karan nan. Ya isa. Allah ba da hakuri. Kama hanya ki haka. Tun zarafin ya bar kaina ma ya koma kan mahaifina har aje a samu kunu su zuba tsoho na yanzu haka iya asibiti ya dace. Ka san wannan yaran mani da shitu tantiran yaran nan su suka karya ne na dawo suya a wara duba kaga ko ina yi wutan ma tana mutuwa. Ai kai din ne gaskiya baka cika min alƙawari. To ana ce ka san ina son ka. To ana ce ya hakuri. Kai na hakuri. To alhamdulillah. To na gode. baba ga siga. To bari da yanzu ba maka ai tsoho na kowa ne. Yan gwarama ne. Sun danne haƙin mutane. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, Sun kwace kudin mutane. to shine aka dan kawo mini kunu. Kuke so ku taimaka ku dan siyo min suga. Yawwa. Ba zai yiwu ba na gaya miki wato bai da baki nan ni ja miki kunne na gaya miki ba shi ba ita ba shi to ko talauci zai kai mu idan kai mu A gaskiya in na gane gara dai duk abin da zai faru ya faru da ni. Allah wallahi. ban sani ba ko za ka yadda. ai ni ma tunanin da nake ta yi kenan tun jiya. Wannan haka yake. Duk wani akwai wani wanda ya saba ni ba garin nan. Akwai wanda ya isa a garin nan ba ni ba. Akwai wani sarki a garin nan ba ni ba. Mun ne kifi zan je zaki ci kifi? Allah ya tsaya ki katin kare ki. Duk ran da kamun alƙawari. Kar ka dinga bata min. Kar ka dinga saba min. zan zama mai cika alƙawari a gare ki Madalla. Malliman kana jan tura da yawa. Yau kafata ma yanda ka san kamar nan na sallah ne. Ka daina jan sura da yawa. Haba da Allah. Madalla. Madalla. ko ki ga ciki irin gidan mata da ke tattaro mana kuɗin masu adayi duk mu tattara mu ta kansu Kin gada ki da kin yi da su kuma sai mu da ki. Dama a karki da ku. Ilaha illallah. Gidan Malam Muhammadu mai carbi ba? To wannan yarinyar za ka raka ni saboda ka san akwai ragowar ɗaki. Ranka dai. Me yake faruwa ne? Maza kai da ka ɗauko min 1000. ko aike ne ma ya aike ni Na gode. Na gane. Mutane da munafunci. ai ko bai fara kin bukowa sani ai kin bukowa sani Wallahi ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake. Me faru? Mu je mu sha wahalar yanzu kai mu wannan ka ba ku daga mu je mu sato abincin na gurin mutane. Ka zo ka ɗauka wasu man wani Soyayya da banka na bi soyayya da gudu. Dan ne? To madalla. Barin rafa sallama. Barin yi sallama da Madalla. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Madalla sarkin fada. Madalla sarkin fada ai dole a ƙara ma girma. Madalla sarkin fada. To ka iya ba mu guri. Ta bakuwa. Da gwarama ko ka zo. Yawwa. Yawwa. Ana taimake ka. A nemo zabbi. Yawwa. Da kwalai. Ba komai ranka. Manya. A kawo mata guda 5. To ba komai. Sannan kike wa daki faɗi wa kike wa daki. Muna jin kike ne mana daki da wa kike. Wa'anda suka